fassara muku shi. Godiya ta musamman ga waɗanda suka tallafa wajen ɗaukar nauyin wannan fasara. Muna musu fatan alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Amin. Gargaɗi. Hukumar gidan talabijin ta Sunna TV bata amince wani ya sanya ko ya sarrafa wannan fasarar ba sai da izinin ta. Maganar gaskiya babu wanda ya jure kamar yadda ka yi, duk da kai ne lusarin ciki. Mun sani wuya ce ta sa suka saduda, ba har zuci ba ne, suna nan akan addininsu ba su rabu da shi ba, kuma ai Muhammadu ne ci su yi hakan domin ya ceci rayukansu. Tunda zuciya bata soya ba, ai kuwa ba su rasa imaninsu ba. To kai ma me zai hana kai irin nasu? Ai ba zan binciki zuciyarka ba, ni kawai kalmar baka nake so da shi, kalma kawai, kuma mutanen da ke nan su ji kafirta. In ya so a zuciyarka sai ka rike koma me kake so ka rika. Ni fa nan babban sassauci nake maka. To me kace? Shi ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Wace mutuna ce ta haɗa mu da kai? Ban san bawa. Haka muke yi wa banzayi. Wasu banzayen kake nufi?
Na rantse wannan kamar shine ma ke azabtar da kai. Na rantse haka ne. Yau haka mutane suka samu a gaba da kallo su kalle shi su kalle ni. Ban san waye ɗaya suke tausayawa ba a cikinmu. Baya tsoron mutuwa. Ni kuma yana tsoron kada na matsa ya zo bai sadu da bai ya mutu kuma na zo na kunyata. Haka zai janyo mun tsokana. Haka zalika kuma idan ya ci gaba da rayuwa ba tare da ya mika wuya ba, zuban kimar sai ya fi yawa. Kuma ta yaya abin ya kasance ban kubuta ba, sai na kwan ciki. Mutum baya mika wuya wai dan kawai ya kubuta har sai in akwai wani abin da ya damu da shi. Ransa, dukiyarsa ko ahalinsa. Idan baya da ko ɗaya daga cikin waɗannan, azaba ko barazana ba sa tasiri. Zai iya jura komi ko da zai mutu. Me ma amfanin goge maka bayan ka da kirjinka bayan gobe za a sake zana su? Ka faɗi abin da suke so Bilal, na zuci na zuci. Ba wanda ya isa ya ga abin da ke zuciyarka. Haka, ba wanda zai taɓa sanin abin da ke zuciyata. Wannan shine. Kenan za su yi tunanin da gaske na faɗa. Kuma hakan zai ta addini na sannan ya gaskata ɓatacce Umayya bin Kalab. Na rantse da Allah ba za su sami haka ba. Na yi rayuwata a matsayin bawa ina bin umarni. Ba zai sake faruwa ba. Ba zai sake ba. Shikenan ka mutu yadda ka so. Na rantse baka cancanci tausayi ba. Dama waye barar tausayi. Ka fi ni bukatarsa. Duk yadda ka ce. Ni ne ma dolo da nake kokarin cetonka. Me yasa kai shiru? Sha. In dai har ya san zai mutu, ba gari ya ɗauki takobi ya saru wani ba in ya so shi ma a kashe shi? Akan me kake magana? Yau ka zo da wuri. Rana bata ɗau zafi ba tukun. Kai ga zamun bawa. Baba. Ka dai sani Bilal, mun kasance masu kyautata maka har zuwa ranar da kai wannan abu. Ni shugabanka ne kuma haƙina ne kamun biyayya. Haka ne, shugabana ne, amma Allah ne shugaban kowa. Ba na zo musu da kai bane akan addininka. Shikenan. Ba za ka bani kalmar da nake bukata ba. Amma zan yi maka wani tayi irin wanda babu wani ubangidan da ya taba yi wa bawansa. Yau idan muka fita cikin jama'a, za ka faɗi wata magana wacce bata kushe addininka ba, kuma bata saba wa addinina ba. Kaga ba bangaren da aka tauye, duka bangarori biyu za su ji daɗi. To ya kace? Na faja da yawa a kan Bilal, kai ma sai ka kimanta hakan, kaga sai ma da tsakiya. Marabar ƙarya da gaskiya ita ce saɓawa. Ko da kaɗan gaskiya ta saɓa mazauninta to ta zamo ƙarya. Ina ce kaji, daman kai ne, kasa da na yi wannan abu. Yanzu dai gashi nan bawa ya samu gangaren shugabansa, ya ki samsam ya bayar da haɗin kai, ko da kaɗan ma. Abun kunya, wulakanci. Ya abokan namu suka farka yau? Ba daidai ba ne a ce na yi gaisuwa amma ba a amsa mun ba. Yanzu irin wannan ya dace kenan? Sumayya. Sumayya, yau me Sumayya ta yi? Ta tsefa gashi, ta sanya turare, ta yi wa mijinta kwalliya. To wayya ka ga matar taka a yau ne Yasir? Ba ta da kyan gani ne?
Ni dai kam ina farin ciki da abin da nake gani. Idan ka so, ka sake ta, ni sai in biya sadakinta. Allah ka raba mu da mugun ji. Ƙwarai, kina da gaskiya. Haƙuri da juriya Yasir. Na so da a ce ku bayi ni, wallahi da na saya muku yanci. Amma kamar yadda manzon Allah ya ce ni, haƙuri Yasir da ahali, magamarmu ita ce aljanna. Ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Wannan zai mutu fa. Wanne daga ciki? Wannan abu ya fito da munanan halayen wasu. Da kuma kyawawan na wasu ba. Wa ya taɓa tunanin Bilal ɗan Rabah bawan Umayya ɗan Khalaf zai iya nuna juriya haka da cijewa irin ta maza. Na rantse yadda yake a kwancen nan ya fi Umayyan gwarzantaka da mazantaka a halin da yake ciki. Daga musuluncin ne hakan? Kada ka tambayi abin da amsarsa zai kunyata ka. Ba za ka koma ba baba? A yanzu nan da yake kan gaba? Gabar me? In ma gabar mutuwa, ko mi ga wuya. A matsayinsa zai damu da mutuwa ne? Ta yaya za ka fahimta Abu Jandal? Me abin daɗi a ganin mutuwar wani? San ganin kwakwaf ba daɗi ba. Ina zuwa? Ni ba na son ganin kwakwaf ɗin ne. Ba za ka ji tsoron Ubangiji ba kana azabtar da mai rauni? Ku ne kuka bata shi sannan kuka raba shi da mu. Ka saida mun shi. Kaga ka rabu da raƙai. Nawa za ka biya? Nawa za ka siyar? Zinare bak. Nauyin zinare 40 zan saida shi. An gama. Zan turo maka da daddare. To shi kenan. Daga yau ba nawa ba ne. Daga yau ya bar hannuna. Ba sauran nauyinsa a kaina. Ba ni ba shi. Za ka iya miƙewa tsaye? Ya ku jama'a, ku shaida cewar na 'yanta Bilal, ya zamo ɗan uwa kuma abokina, mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Abubakar akwai kirki, mutumin kirki.
talatu da abubakar ya sake shi ni ma tamkar ya sake ni ne. Wannan bawa ya wahalshe ni. Tab, na kubuta daga zubar kima. Nawa abubakar din ya saye shi? Na rantse da lati da uzza da abubakar ya ce in siyar masa da shi a farashi wanda ya yi daidai da nauyi ɗaya na zinare. Da na sallama masa shi, amma sai gashi na masa wayo. Ko ba haka ba, ko ban yi masa wayan ba ne? Da dukkan alamu ka yi masa kan. Ya na ganka cikin kunci haka? Kamar ka rasa wani naka? Ba na ganin zai kai labari yau. Alamu duk sun nuna. Me kake magana akai? Magana kake akan abokinka Bilal? Da alamu dai yau baka fita bane. Sai in fita in ganshi yana mutuwa kuma ba yadda na iya kenan? Ai hakan bai yi ba. Tunda baka fita ba ai ba za ka san me ya faru ba. Me ya faru? Idan tausayawa abokinka kake, ai kuwa yanzu tsallen murna ya kamata kai, domin ko yau ce ranar da ta fiye masa kowace. Abubakar ya siye shi ya inta shi. Me kika ce? Abinda ka ji na rantse maka. Me yasa me ka haka daga duk ka rikice? Na dauka labari mai daɗi na baka. Fice mun daga nan. Fice na ce. Ki bani waje. Yaro me yasa kake asarar dukiyarka wajen taimakon raunanan bayi irin waɗannan? Amir ɗan Fahira, Ummu Umais, ma'aikaciyar Abduldar da kuma ‘yarta, da kuma ɗaya ma'aikaciyar ya ma sunanta Zinnira, yanzu kuma ga Bilalu. Baba, in dai aikin Allah ne ba na ƙyashin rabuwa da dukiyata. Waɗannan 'yan uwana ne na musulunci, ba su da mai tsaya musu, sannan haka ya sa mutanenmu suke gana musu azaba. Ni kuma ga nan lafiya, ba mai iya taɓa ni. To amma waɗanda ba su da wani tasiri kake sakewa, ba gwamma ka saki masu ƙarfin tsaya ma ba, su kare ka sannan su take ma baya. Baba, sakamakon da nake nema a wajen Allah yake. Kai Yasir, kai ne uba kuma kai ne miji, wanda ya kamata a bi maganarsa. Shin ba za ka tausaya musu ba? Ka raba su da wannan wahalar da suke ciki. Ka dawo addininmu, ka faɗa musu suma, lallai su dawo, ta yadda za ku yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da farin ciki tare da shugabanninku magzumawa. Tabni, kuka kake Ammar? Kuka kake? Dama me yasa ba za ka yi kuka ba akan babanka? Na rantse da idanuna na ganshi yana dauke da kai lokacin kana karami, yana daddaura maka layu. Ban taba ganin uba mai kyautata wa ɗansa kamar shi ba. Inda gaske
kana tausayin iyayenka kuma ka damu da su. Me yasa za ka yi musu haka? Kai ne ka janyo su ai, ka kawo su izuwa wannan ƙarshe. Butulin ɗa, tabbas kai ne ɗa mara halacci. Kalli su shan. Kalli. Kusan da wuya su sake ganin wata safiyar. Domin ba su da wani sauran ƙwari kamar kai. Haka ɗan kirki yake. Ka ɗauka wasu 'yan hawaye su ne za su gwada kai ɗan ƙwarai ne? Su za su nuna halaccinka? Yanzu idan ka faɗi kalma ɗaya tak, ka zagi Muhammad, zan sake su yanzu nan. Sumayya! Sumayya tuke Sumayya! Ke wace irin muguwar mata ce kuma uwa? Wace irin uwa ce? Ke farin cikin ganin ana azabtar da ɗanta? Bayan tana da damar kubutar da shi. Wannan mijin naki, ina kyauta zaton cewa shi ne zai zamo gawar fari. Garau nake ganin mutuwa a fuskokin mutane. To amma a ba na jin kin damu ko da ma ya mutum. Mai yiwa ki damu akan ɗanki. Amma banda mijinki baya da wannan gatan. A gani na ma daɗi zaki ji idan kika ga mutuwarsa. Me yasa? Ke Sumayya me yasa ne? Na rantse kin yi imani ne da Muhammad saboda kina son shi dan shi kyakkyawa ne. Allah ya la'ane ka azzalimi magargaci kuma mara da fajiri kawai. Na rantse da Allah gwazar ma tsutsa ma ta fi ka daraja ta fi ka kima. Sai ka kira ta ai idan za ta iya jin ka, amma kada ka damu, ba jimawa kai ma za ka bi ta. Baba, ya kake jin jikinka? Kada ka sare ya ɗana. Abu bai sauwaƙa maka ba? Da ya zama mahaifiyarka ita ce ta fara shahada a Musulunci? Ni ne na biyu. Ka miƙa gaisuwata ga manzon Allah. Baba! Baba! Allah ya ji kanka, Baba.
Ya kafiran 'yan uwana suke a safiyar yau? Mu musulmai ne masu imani kuma mun gode Allah. Wannan sarƙar fa? Tunda ba ta hana mu bautar Allah, ba wata matsala. Me ya kawo ka? Ku ba abokaina ba ne? Wajen wa zan je tunda ba tarayya da ta kai taku daɗi? Abin da mutum ya saba. Sai ka je wajen yayanmu Abul Hakam, tunda addinin ku ɗaya. Addinin mu ɗaya, amma ba na jin daɗin tarayyarsa. Mu kuma kana jin daɗin tamu? Haka ne. Za mu je farauta ne? Ko mashayar Jamil? Ko mu zauna a nan waje mai daɗin zama? A kawo mana daɗaɗen abinci da abin sha. Mu shantake muna karanto waƙe muna taɗi akan tarihin Larabawa. Ka zaɓa mana Umar. Dama kai ne ka kowa iya hange kuma ba ma ja da hakan. Amma kun ja da ni akan lamari mafi muhimmanci na addini. Biyayya ga Allah da manzansa shine gaba. Muna son su fiye da kowa. Kada mu koma kan wannan maganar. Na gaji da ita, kun hau mun kai da ita. Amma mu kuma ba za mu sare akan ka ba. Me yasa kenan? Mutane irin ka Allah baya taɓa bari su taɓe. Ɗabi'unka irin na musulunci ne, amma kuma kana shirka. Hallau dai kuna tara mun ƙasa. Saboda tsoron sandarka? Ko dan ka kwance mu? Da haka ne da wanda ya ɗaure mu za mu tara a ƙasa ba kai ba. Amma da kunnanka ka ji ai ba mu ɓoye masa gaskiya ba. Na rantse Allah ba zai taɓa barinka da shi a ma'auni ɗaya ba. Me yasa za mu faɗa haka bayan shine yayanmu? Kai kuma dangi ne, sannan kai ɗan gidan Adi ne ba ɗan gidan Magzum ba. Shin ka san me yasa na kawo maka abinci da abin sha? Ina gama yiwa ka fahimta. Kwarai, don in tsawaita azabarka. Iyayenka sun mutu. Ba tare da sun bani wani abu ba. Ta wata fuskar ji nake sun yi galaba duk da cewa ni ina raye. Su kuma sun mace. Ba a taɓa cin galaba akan Abul Hakam ba. Saboda haka ba zan bari hakan ta faru ba. Dole ko sai ka ambaci kalmar zagi ga Muhammad. Daga nan nayi nasara. Kai kuma ka tsira. Har ga Allah wannan adalci na maka. Me ka ce? Ka tsine wa Muhammad. Na ce ka zage shi. Ka la'ani Muhammad. Yi magana! Me zan ce? Kalaman zagin kamanta? Ce ne shi makareci ne, ka kuma ce addininmu ya fi nashi. Haka ne, kamar yadda ka faɗa, kamar yadda ka ce. Me na ce? Muhammad. Makaryaci. Ka daga sautin muryarka, ta yadda kowa zai ji ka. Muhammad makaryaci ne. Karya yake. Ina ce kun ji, na rantse sai da ya fada. Ni tsayayye ne, ba kamar Umayya bin Kalab ba. Ni tsayayye ne, ba kamar Umayya bin Kalab ba.
kwantar da hankali ya Ammar. Na zagi manzon Allah. Abubakar, na zagi manzon Allah. Na sare. Ka kai ni gare shi. Ka kai ni gare shi sun baci kafarsa. Ya dai Muhammad, jiya da daddare Allah ya maka magana ne? Ya ambace ni kuwa? Na ji wai kana ikirarin cewa ya saukar da Kur'ani a cike yana sukata. Kuma hakan kake so na imani da kai na karanta Kur'anin da ke sukata? Ai idan ka yi imani da shi Abu Abdishams, tuna zai goge wajen da aka soke kan, sannan a maye gurbinsa da yabanka. Da kuwa za a yi haka, da ni ne zan fara rinda. Ta ya za a sauya batun sani a wutar da aka san haka idan batun farko gaskiya ne to na bayan ya zama ƙarya, idan kuma na bayan gaskiya ne to na farkon ƙarya ne. Idan kuma bai sauya ba to na zama jaki idan na imani da shi yayin da zan rinka karanta sukata a Kur'ani. Irin waɗannan ne idan baka san su to kawai ka rabu da su madadin ganin sa inda kake. Amma Abu Abdishams, ina da wata tantama fa. Wai ita wannan aljannar da bini-bini zaka ji suna magana a kanta cewa ba su kai wai zunzurutun kawarta ta fita gonakin fure da na kayan marmarin shan, kuma wai ginuwarta ta fita fadojin fashiga kuma dukiyoyi. Saboda haka ni na yanke shawarar sayanta gaba ɗayanta, ko da tsadarta ya kai nawa ne, ta yadda ba wanda zai shige ta. Abu Ali, ba za ka ɗauke ni abokin cinikayya ba, sai na baka kowace irin riba kake so. Ina malam, sai dai ka zo a matsayin bako, amma ta wata hanyar sabanin wannan ba zai yiwu ba. Amma fa kana da karamci Abu Ali, kana da karamci. Wata ran sai na kashe wancan bawan. Kai karamin makiyayi Abdullahi ibn Mas'ud, yanzu na samu sararin ji da kai. Ina zuwa? Ba ka so mu more tarayya da kai ne iye? Ba sararin ire-iren ka a wannan hanyar. So kake ka kawo cunkoso wa manyan ƙuraish? Ka rabu da ni Abu. Faɗi man, Abu Jahal, me yasa kake tsoron faɗa a gabana? Malamin naku ba ya ce muku kada ku ji tsoron kowa sai Allah ba? Sannan ku yi juriya idan an taɓa ku? Ko dai idan baya da ikon kare masu rauni ne? A cikin musulunci ko a wajensa, ƙaramin makiyayi hallau ƙaramin makiyayi ne. Idan wannan kake tsoro, ko ba daɗe ko ba jima tana nan zuwa. Ku kalli gababinsa, kalle su kamar wasu gabafin jimina. Wai da irin waɗannan za mu ji tsoron Muhammad? Sai na yanke ma kafafu wata ran.
ya kai ƙaramin makiyayi. kai ne mafi alherin mutum biyu. Kuma na san addu'ar manzo kanka za ta fada. Haka suka yi ta tsokana da zolayarsa har sai da rashin jin daɗi ya bayyana a fuskarsa. Na rantse ban taɓa ganinsa a yanayin irin wannan ba. Amma me ya mayar musu? Ya ma isa ko kallon su bai iya ba. Amma ko ka sani bai kalle su bane saboda shi tushe ne na da'a? Domin shi baya zagi sannan baya amfani da muggan kalamai. Yaushe zagi ya zamo alamun ƙarfi, da'a kuma ya zamo rauni. Kaifa baba, kai ma ka taya shashashun? Abdullah, babban rashin da'a ne ka kira biyu daga cikin manyan ƙurishi da sunan shashashu. Wannan tambayar taka daidai take da ni ma na zamo shashashan. Ina da'arka? A ban yi ba, baya cikin ɗabi'ata. Amma ai hakan ya burge ka duba da yadda kake bada labari. Ya isa haka Abdullahi, ya isa. Amma kai baka ji ba ne? Kai ka ji daɗin hakan? Mu ne har yau 'ya'yanmu za su kalubalance mu. Muhammad duk shi ne ya janyo mana wannan. Samsam ya ƙiya sassauta komi. Me yake so ne mun mishi tayin kuɗi, mata da mulki, amma sam ya ƙi. Haka kai kuwa wahashi. Yaushe za ka sauko? Yadda 'yancinsa bai kare ka ba, bai cutar da kai ba. Na ɗauki kaina na fi shi ƙarfi, sai kuma na ga yayi abin da ba zan iya ba. Ba ji ba gani nake neman 'yanci na yayin da shi bai damu ba. Sai gashi ya buge ni wajen samun 'yanci. Kafin ya kwace daga ubangidansa, sai da ya kwace daga addininsa. Kai ma za ka iya yin hakan. Musulunta, gaskiya kina da karamar ƙwaƙwalwa. Kawai dan ya faru sau ɗaya aka ce zai sake faruwa ne? Da haka ne ba wanda zai rage a Makka. Kin san mai Qurayshawa ke wa 'ya'yansa ma da suka musulunta? Kina ganin za su ragarwa bayi ne bayan nasu ma ba su kyale ba? Ai ba za su samu wata mafita ba. Ina ni ban damu da wani addini ba. 'Yanci na kawai nake so. Kuma zan same shi ta hanyar da ba cutuwa. Ta ya kenan? Zan tsaya ga sharuɗin shugabana na kuma kyautata masa. Zai iya bari na sayi 'yanci na. Har zuwa yaushe za mu juri wannan zalunci? Har zuwa yaushe? Mu wasu ne lokacin muna bautar gumaka. Yanzu mun yarda da Allah sai mu wulakanta? Shin manzon Allah ba zai bari mu yi faɗa ba? Sa'ad dole ne mu bi umarnin manzon Allah. Ya ce lalle kada mu rama. Allah ya hana mu zagin ababen bautar su domin hakan zai sa su ma su zagi namu. Allah ya turo manzansa ne domin ya albashir da kuma kashedi. Shi tamkar likita ne da majinyacin da ya ƙi shan magani, wanda likitan ya zayyana masa. Idan ya damu da majinyacin yadda annabi ya damu da mutanensa, zai kasance mai tausaya masa, ba zai yi masa fatan mutuwa ba don ya ƙi shan magani. Na lura iya yawan mutanen da suka cutar da manzan Allah, iya yawan tausaya musu da yake. Kusan duk wanda ka ga yana tallata wani abu to karuwarsa ce a tattare da abin. Banda manzan Allah yana kiransu don karuwarsu ba don nashi ba. Yanda Allah ya faɗa, tabbas daga ƙarshe addinin shi ne zai yi nasara.
to ta addinin zai nasara idan gaba ɗaya tawagar aka kashe ta wajen fada da mushrikai har yanzu mu ne marasa yawa. To ta za a samu wannan nasara bayan Quraysh bata saurari Qur'ani a bayyana ba? Shin akwai wanda zai iya sawa su ji? Gani nan. Mene? Bayan duk abin da Abu Jahl ya maka? A waje na tamkar babu yake. Gaskiya muna jiya maka. Muna buƙatar wani mai kwakwaran ahalin da za su iya tsaya masa. Idan aka nemi a cutar da shi. Ku bar ni. Allah zai kare ni. Ubangijin rahama ne, shi ya koyar da Alƙur'ani, shi ne ya halicci mutum, ya koyar da shi fidda zance, rana da wata suna aiki bisa tsararren awo, taurari da bishiyu suna yi masa sujada, ya ɗaga samai zuwa sama sannan ya tsara mizani, domin kada ku tauye mizani, saboda haka ku yi awo da adalci, kada ku tauye awon mizani, ya shimfiɗa ƙasa domin halittunsa. Da dukkan kayan marmarinta da bishiyun dabinanta da hatsinta da shukenta masu kamshi. Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Ya halicci mutum daga busasshen yimbu kamar tukunya ƙasa, sannan ya halicci aljanu daga wuta mai ruruwa. Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Shine ubangijin tasowa da kuma saukar rana da wata. Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Ya ba da yanci ga koguna guda biyu ko da za su gamu, amma a tsakiyarsu da akwai shamakin da ba sa ketawa. Wanne ne daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karyatawa? Me Umma Abdi yake faɗa? Wasu baituka yake karantowa daga karatun Muhammad. Lallai ma, wancan karamin makiyayin sai mu bar shi yana hakan a bainar mu. Na rantsi da Lati da Uzza ina. Duka rayukan da yake kanta ya gushe, amma fuskar ubangijinka da wamammiya ce cike da martaba har abada. Wanne ne daga cikin neman ubangijin ku ke karyatawa? Kowa da yake san mai da kasai shi yake roƙo. A kowace rana yana wanzuwa a cikin yanayin ban sha'awa. Wanne ne daga cikin neman ubangijin ku ke